Assalamu alaikum. Yan uwa yau za mu yi dambun kuskus. Muna da buƙatan waɗannan abubuwa ɗin kamar yadda kuke gani da kuskus, sai kayan ɗanɗano, sai kayan miya ne wannan na markaɗa su, sai zogale, sai gyaɗa na daka shi, sai wannan albasa ne da lawashinsa na yayyanka shi. So kamar yadda kuke gani wannan kuskus ɗin ne na fasa shi, sai na juye shi a cikin wannan baho ɗin, sannan sai na ɗauko zogalen nawa na ɗan tafasa shi sama-sama haka, sai na tace shi, sai na saka zogalen akan wannan kuskus ɗin nan, sannan na saka wannan kayan miya ne shi ma na zuba shi a kai, sai wannan gyaɗa da muka daka na zuba shi a kai shi ma, sannan wannan ɗanɗano ne na haɗa da su magi, su kori, gishiri, komai da komai, wannan kuma albasa ne da lawashinsa na yanka shi sai na zuba duka a kai, sannan zan saka abu na jujjuya shi na mammotsa shi, zan motsa ko'ina na tabbatar ya haɗe zogalen nan da kayan miya duka ya kama ko'ina a jiki. Sannan sai na ɗauko ruwa sai na saka ba sosai ba, zan saka sama-sama haka sai in sake mammotsa shi. Sai wannan da kuke kalla ita ce steamer na a ciki, za mu tarara dambun namu kenan. Sai in ɗauko dambun nan sai na saka shi a ciki, ƙasan tukunyar na saka ruwan zafi, sai na ɗora wannan kwano a saman, sannan sai na nane gefe da gefe saboda kar iska ya fita. Bayan na juya a ciki zan ɗauko leda na saka a sama saboda kar iska yana fita, sai na rufe shi. Bayan na rufe zan bar shi na tsawon lokaci har sai yayi. To nan gashi nan bayan yayi na zo na buɗe na cire leda ɗin. Gashi nan ina jujjuya muku kamar yadda kuke kalla, masha Allah. Dambun mu yanzu yayi. Daga nan kuma sai mu ɗauko man gyaɗan mu daban a gefe. Na ɗauko man gyaɗa sannan sai na saka shi a kan wuta, sai na saka masa albasa zan soya shi, saboda gaskiya bana so ni ina saka mai a ciki saboda baya yin wasar sosai. Sai bayan na kammala dambuna na sauke shi sannan nake soya mai dina da albasa a ciki, sai na zo saka akan wannan dambun na wannan. So nan gashi nan bayan na gama sakawa na mummotsa ko ina mai ɗin ya ji yayi daidai. To shikenan jama'a, daga nan fa dambun mu ya kammala, gashi nan masha Allah. Masha Allah, ga dambun mu nan ya kammala, da fatan za a tura ma 'yan uwa da abokai domin su ma su amfana. Mun gode sosai.